a zamanin yau an mai da shi kamar mutum. Wato ana kallon gwamnati musamman ma na wannan gwamnatin nan na Buhari, shugaba ne gashi dai mumuni mai niyya mai kyau, amma idan ba yana tattare da waɗanda za su gaya mishi gaskiya kuma ya ba su dama kamar yadda ya saba, ya dinga in yayi delegating musu amana, ya tabbatar cewa sun rike amana nan ba, shine halin da muka samu. Shi yana zaune can yana gani kamar yayi nashi, kuma ya ba wa yansu mutane amanan su yi aikin nan yadda ya kamata, ba su yi ba, sai shi ya zauna ya ga cewa ba laifin shi ba. Wannan ba haka bane, wallahi babban kuskure ne a wurin. To kuma wannan gwamnatin unfortunately wato ya kasance da masu cin amanan shi shugaban kasan sun fi yawa da masu rike amanansa. Gashi shi ma da kansa kwanakin baya faɗa, ya ce mutane sun ci amana. Kuma mu ba wai muna yabon kai ba, da muke faɗa a yadda yake sai ana ga mu kamar yan tawaye ne. Da yawa daga cikin mu muna nan wanda muke bin shi tun lokacin da ma ba a tsamani zai zama shugaban kasa, tun lokacin da ma an sare akan cewa wannan abun ba zai yi ba, muna bin shi. Amma yanzu da yawa daga cikinsu sun zama frustrated, sun yi shiru. Amma kamar irinmu, ko ni zan ce da kaina wallahi ba zan daina ba, zan dinga faɗan gaskiya. In ka gane shiru to ba abin da zan faɗa ɗin, don akwai hakkin jama'a a kaina, kuma ni wakili ne, wakilin jama'a nake, kuma ba a wai majalisar wakilai kawai ba, a majalisar dattawa. Shekara na 61, abun da ya rage yanzu in faɗi gaskiya, in yi ibada. Kuma shi faɗan gaskiya yana cikin yin ibada, ka gaya mutum gaskiya. Yanzu haka akwai yan fadawansa wayanan tsararru wanda ba su san ma Buhari ba, kuma ba don Buhari suke zama a gwamnati ba, kuma ba don wato akidansa ko kuma manufofinsa ba, su ne suke ta faɗa abin da suka gada, maimakon su yi addressing abin da ake ƙasa, damuwan da yake ƙasa. Kullum in ka yi magana sai su yi maganan wanda ya yi magana. Ai ba maganan wanda ya yi magana za ka yi ba, maganan magana ɗin, message ɗin, ba wai messenger ɗin ba. Amma mafi yawa yanzu a gwamnati sai su dinga maganan messenger. Ni inda ba sanata ba wallahi ba zan damu da haka ɗin ba, Allah ma ya sani. To amma akwai haƙƙi a kaina, jama'a sun zaɓe ni, akwai haƙƙi a kaina wanda Allah zai tambaye ni, ba wai shugaban kasa ba. Ba zan iya zama, babu daman ka tsaya gaban Allah ka ce a'a baka faɗa ba don kana ga shugaban kasa zai ga laifin magana da kai. Wannan ba excuse bane a wajen Allah. To majalisa, ina kawo ka majalisar dattawa, sai aka zo yau an waye gari majalisa suna jira ko kuma suna faɗan abun da kawai gwamnati ke so ta ji. Akwai matsala. Ba dalilin da aka kafa majalisa ba kenan. Dalilin da aka kafa majalisa shine su yi doka wanda zai wato zai improving rayuwar jama'a. Sa'anan na biyu, majalisa aikinta ta dinga sa ido akan bangaren gwamnati na zattarwa, wato executive kenan. Kuma Muhammad, don ko yaron ka fa in ya kai wani shekaru kuma saman shekara 20 ya kamata ka saurare shi, ya faɗa abin da yake ganin gaskiya ne, don ɗan adam baya cika 10 a gaji ne. To amma yanzu ana ganin kaman cewa shi shugaban kasa ba zai, duk abin da ya yi ba laifi ba, kuma ba wai ya yi laifi ɗin ba ne, amma abin da yake faruwa a kasa yanzu, abin da yake faruwa a Goza ko a Borno ko a arewaci masu gabas, ta yaya shugaban kasa zai ce ya fi ni sani ni domin tunda sallan nan ma a gida na yi, na bi hanya ɗin. To idan babu dama wanda za ka iya zona da shugaba ka gaya masa ga abin da yake kaza, kuma a faɗa, a yi shawara, a ga abin da ya kamata za a yi don a maganta wannan abu, aka yi katanga mutanen nan, sai su in yi magana, to abin da ya rage kamar yanzu haka, kuma yana ɗaga jikin hakina a zaman wakilin jihar ba za ka yi magana ne. To maganan ba a so ka yi, ko kuma maganan ba ka yi ba, ai kaga ka ci amanan jama'a, musamman ma an kaga akwai abin da ba daidai ba. To amma yanzu komai a ce wai duk abin da shugaban kasa ko kuma bangaren shugaban kasa suka yi daidai ne, ai ba haka bane. Ba dan adam da ya cika 10. Shi yasa turawa suka ce 2 heads are better than 1.
kuma dalilin da aka yi majalisan tarayya kenan. In gwamnati ta kawo ko da kasafin kuɗi ne ko da wani kuduri ne ko da wani aiki ne, sai majalisar da wakilai ko dattawa su duba, in akwai kuskure a gyara, in akwai wato shawara a bayar, in akwai gyaran da za a yi don ya fi abin da suka kawo. Shi yasa ai kaman kasafin kuɗi za a kawo budget proposal, a ce za a yi abu kaza kaza haka, a ba majalisa su tantance,